Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allah yau za mu nuna muku yadda za ku mai da account ɗinku professional mode. In dai ka san kana amfani da Facebook, to Facebook sun fara biyan 'yan Najeriya. Kada ka yi wargi, ka taho kai ma ya zam a fara biyan ka. Ka yi ƙoƙari ka cika ƙa'idojin Facebook, kai ma ka ga ka fara samun kuɗinka ba kana ɓanna wadatar ka a banza ba. Abin da za ka fara yi shine idan dai ka san kana da page, to ka cika da ɗora bidiyo ka. Zan yi bidiyo ka akan yadda za ka fara samun kuɗi a Facebook har ka cika ƙa'idojinsu. Idan kuma ka san account ne kawai gare ka a Facebook baka taɓa buɗe page a ciki ba, to yau zan nuna muku yadda za ku mai da account ɗinku professional mode. Saboda idan dai har account ne gare ka baka mai da shi professional mode ba, to Facebook ba za su biya ka kuɗi ba, ko ba ma za su saka a cikin tsarin wayanda za a biya ba. Insha Allah yau zan nuna muku yadda za ku mai da account ɗinku professional mode. Duk wanda ya san yana da account da ya kalli wannan bidiyo nawa ya yi maza ya je ya mayar nashi haka nan. Da zaran ka mai shi professional mode ka cika tsauran ƙa'idojin su, insha Allah kai ma za ka shiga cikin wayanda ake biya kuɗi a Facebook. Ku zo arewa mu farka, ya kamata a ce kuma kun waye, ku shigo a wannan tsarin monetization da ake yi na Facebook, kuma ku fara cin amfaninsa. Alhamdulillah yanzu mafi yawancin arewa wasu sun fahimta, sun ga amfanin abun. Yanzu haka ma 21 ga watan na August, insha Allah za ku ga wasu sun yi posting na cewa ga abin da suka samu, ga kuɗin da suka samu a Facebook. Mahaukatan kuɗi ake samu a Facebook, kuɗi masu yawa. Abin da nake nufi anan shine ku mai da hankali a Facebook, ku ci gaba da ɗora bidiyo ka naku na kanku ba na wasu ba. Insha Allah kuma za ku samu kuɗi a Facebook. Zan ci gaba da ɗora muku bidiyo ka wanda za su ilmantar da ku insha Allahu, sannan kuma za ku fahimci yadda abubuwan suke, tsarin yake na Facebook. Kuma za ku ci ƙa'idojin har ku ga an fara biyan ku insha Allahu. Ku yi follow na wannan page. Assalamu alaikum my people. To insha Allahu yau zan nuna muku yadda za ku mai da account ɗinku professional mode. Ma'ana shine idan ka san baka da page, to account ɗinka ka mai shi professional mode yadda Facebook za su fara biyan ka kuɗi. To abin da za mu fara yi shine idan ka shiga a cikin Facebook ɗinka kamar yadda kuka ga na shiga, idan Light ne kake amfani da shi, idan kuma Facebook ne ga dai shi nan kun gani, za ku danna wurin ɗiga nan guda uku ga sunan wanda na samu aro. Bayan kun danna wurin sai kuma ku shigo gashi nan, za ku ga shi ma na same shi aro gashi nan inda na sa ɗan makin, sai ku shiga a ciki. Bayan kun shiga a ciki gashi nan za ku ga wurin ɗigagga guda uku gashi nan na zagaye su, sai ku danna wurin a cikin account ɗin naku. Da zaran kun shiga za ku ga inda aka rubuta turn on professional mode, gashi nan shine daga shi sai na ƙarshe. To shi ma zan zagaye muku, za ku ga wurin gashi nan inda na zagaye. Idan kuka shiga a ciki, kuka danna kuka shiga a ciki, gashi nan za ku ga an same shi turn on, gashi nan turn on, sai ku danna wurin inda aka sa turn on ɗin nan, gashi nan na samu maki ja, sai ku danna wurin. Idan kuka danna wurin to shikenan account ɗinku ya dawo professional mode. Account ɗinka ya dawo on follow, sai dai a riƙa following ɗinka ba wai a turo ma da friend request ba. To wannan dama ce wadda za ka samu ma ka wuce abinda su ainihin Facebook ɗin suke da buƙatar ka cika, ka samu friend 5,000. To wannan idan ka maishe shi professional mode, ka samu damar da mutane dubbai za su iya following ɗinka, miliyoyi ma za su iya following ɗinka. To wannan dama ce, sai ka maishe shi a professional mode, kai ma ka je ka mai da naka a professional mode. Za ka ga account ɗinka ya dawo, sai dai a riƙa following ɗinka, babu ruwanka da a turo ma wani friend request ka yi accepting sannan ka samu mutum. Da zaran ya follow ɗinka shikenan zai riƙa bibiyar ka, zai riƙa ganin posting ɗinka, yana ma liking da comment. Alhamdulillah mun kawo ƙarshe. Idan ka kalli wannan bidiyo nawa, na gode sosai. Kai sharing, kai liking, na gode sosai. Kai sharing, kai liking, na gode sosai.